Amma ta tafiya ne? Tafiya zan yi, amma ni kaina ban san inda zan je ba. Baki san inda zaki je kuma ba? Ya kamata a ce kin san inda zaki je ku. Da gaske ban san inda zan je ba. Na daɗe a gurin nan, ina ta tunanin abin da zan yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar na tsayar da duk wanda ya zo wucewa. A cikin kada kike bani wannan amsa, ya kamata a ce kin san inda zaki je. Kuma sai gashi bani da su. Kuma a cikin hankalinki kike? Sosai kuwa, tabbas a cikin hankalina nake, amma na fi mahaukaci rashin sanin madafa, sannan na fi gajiyayye sarewa, sannan na fi kasalalle sarewa. Dama na tsaya ne ko da dalilin da zai sa in taimaka miki. Kuma tunda babu shi? Dan Allah malam, dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka ɗauke ni. Ka ɗauka cewa ni mahaukaciya ce, ka ɗauka a haka nake buƙatar taimakonka, dan Allah ka taimake ni. Idan na ɗauke ki wanda taimako kike tunanin zaki samu a wajena? Ka ɗauke ni. In kai ki ina? Kai dai ka ɗauke ni mana. Idan ka ɗauke ni zan sanar da kai inda za mu je. Shikenan, bismillah, shiga mu. Kin tana inda zan kai ki? Na dai tuno ina jin yunwa. Oh, ita ma mantawa ake da ita? A halin da na fito, akan iya manta komai ma. Na ga yanzu kin samu nutsuwar da zaki iya tuna abin da zaki yi nan gaba, ko? Kaga, ni fa yanzu abu ɗaya zan iya ganewa, shine cin abinci. Cin abinci? Kina da kuɗi? Eh, ina da su. Assalamu alaikum. Yawa hajiya ga can ne. Mu je kawai. Rike canjin mana. Kai dai mu je mana. Kin tuna inda zan kai ki? Eh, na tuna mu je. Shikenan. ‘Yan mata? Na'am malam. Yawa gashi mun zo. Amma kana ganin anan din za a iya ganin su? Ban tabbatar ba. To amma me yasa ka zaɓi nan a matsayin gurin da ya kamata ka kawo ni? Ba zaɓa ne ba. Nan gurin shine kama da inda kika ce min kina so ki zo. Kuma ina tunanin insha Allah za ki nasara in kika shiga. Halimatu dada, Halimatu Sadiya, Halimatu Kinimi, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, Halimatu dada, Halimatu Sadiya. Na gode. To na gode. Allah ya bada sa'a. Amin. Ya ake ciki ne? Ya muri? Wani lemo ɗaya. Ɗan fashi. Ya ake ciki ne? Ya muri, ya muri. Hasan ka fi son sa da sanyin sa. Eh Allah. Ya dubiya. Ya dai? Kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko? Eh, ba kama bace, ni baƙuwa ce. Idan baƙuwa ce ke,
kina buƙatar sanin abubuwa da dama a wajen nan. Domin wannan gurin da kike gani waje ne wanda ya kunshi abubuwa da yawa. Tambaye ni tambaya guda ɗaya wanda zan iya baki amsa da sauri domin zan shiga cikin gidan wasa ne. Zan je in sa sunana don zan yi wasa yau. To yanzu na sauka kuma ina so na haɗu da 'yan fim ɗin Hausa ne. 'Yan fim? To zauna a nan. Jirani yanzu zan dawo. Na gode. Ya ne? ɗan fat. Ya ake ciki ne? Yawwa ɗan fat, uwa ka shiga raina. Duba hannuna na dama, in ba gane ba hannunka na hagu. Ka ganta. Ta tsaleliyar budurwa ce. Ka ga da Allah, wannan ɗabi'a ta ce? Na sani. Tsaleliyar budurwa ce kuma ba uwa ce. Ɗazun nan ta sauka ɗan barka ne ya aje kuma ga san dai halinsa. To kai ya ka san bakwa ce? Ba da Allah ta bata ka ta to ba ku. Doce gani ya san bakuwa ce. Ta fa a taimake ta ka san bakuwa ce yanzu nan ce ga ita hannan. Ya baby, ‘yan mata? Ok, gaskiya ne da alama duka na zaki fara sha a gidan nan. Ki zaki mara? Mari go? Ok. Kai saboda gurin ka ta zo? Ba su tafi mana. Gurin ka ta zo? Gaskiya wallahi kin ci albarkacin shi. Da na tutta Kai, ware mana da Allah ina ma magana kana ji. Ko za ka nuna mun zafin kai ne? Amma ba kuwa ce ke a nan gurin ko? Ni ba kuwa ce. Me ya kake nan gurin? Me yasa ka taimake ni? Ok, abin da yake so ki ji kenan? A'a. Ni ba kuwa ce kamar yadda na faɗa maka, kuma na zo ne saboda na ga 'yan fim ɗin Hausa. Nan ya miki kama da gurin da zaki ga 'yan fim ɗin Hausa? Kin ga shi. Dauki kayan naki. Kamar yadda na faɗa maka, ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne. Ina so na ga na zama tauraruwa kamar yadda sauran waɗanda suke ciki suka zama. Wa ya gaya miki wannan hanyar da yake biyo ita ce hanyar da zaki zama jaruma? Ko kuma akwai wanda yake shawara shine baki wannan shawarar wannan hanyar da yake biyo ita ce da ake zama jaruma? A'a. Babu wanda ya faɗa min. Ni dai yanzu dan Allah ina buƙatar taimakonka kamar yadda na lura ka fara. Dan Allah ina zan gansu. Wato na so na miki nasiha. Amma ina ga yanzu na makaro. Tun daga shi yanzu hakkin zo gidan drama. Ba komai. Duk wani burin ki da yake bukata ki gani, ina tunanin cewa duk wani jarumi da yake bukata ki gani, za ki ganin shi a inda kika zo nan gurin. Dan Allah da gaske zan gansu? Kwarai da gaske. Kai, amma da na ji daɗi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baki faɗa min sunanki ba, sannan kuma zan so in ji ɗan takaitaccen labari a kanki. Sunana Sadiya. Amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa, face ɓacin rai. Wataƙila wata rana na sanar da kai. Ba komai. Kin san kowa an ce da ma yana da nashi sirrin, ba mamaki ke yanzu naki ne baki shirin faɗa ba. Amma tunda dai muna tare, akwai lokacin da zai zo. Na ji maganar zuciya dan ya take jalin masana. Ba wai ba sigarin ta gani.
ya zo da wuri ya kamata a ce an yi an gama. Amma su gari kuma ko ɗaya babu ita kaje kawai kafo. Wannan cikas ɗin fa. Kai na ma kama da wanda za ka gani tare da mace ka kyasa ta? Kawai fa magana ne. Ko ta ma ne? Ni ya za a yi taimun. Ai ni dukiyar ka ce kawai a bar kiyayewa ta. Saboda masu kai hari. Okay. Halima, je. Idan ba hai ya kamata a samu daga hannu Malam Fahad. Halima zauna na. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa? Daɗin baki. Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani? Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka? Ƙawa na miki. Na kawo miki kuma. Sannu baiwar Allah. Yawa sannu. Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne. Na ji daɗi da shekar mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda ba na so ya taɓa ta. An gama babban ƙwaro. Godiya nake. Ku buga mini sauti Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni tana min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ji asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi ki kyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke so da kauna na baki. Ciki na ganki zuciya ta ma kamar ki. Ina za su je? Waɗanda suka zabi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu. Wace irin sana'a? Kwanan gida. Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito daga gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta amma kuma halinta shi zai kwace ta. Kin fahimci me nake miki magana? Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsara take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai. Taɓijan. Amma gaskiya da wuya. Babu wuya. Haka zaki ci gaba tareraya tarbiyyar kike ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko? Kuma a hakan har na fim? Ba san gobe. Ladiyo. Kin san ta a gidan wasan nan. Ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko? Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba. To na gode. Mu je ko? Halimatu Sadiya, Halimatu Kinyemin, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima. Ya ne? Ya gida ya kike? Kwana biyu wallahi lafiya lau. Sannun ku fa. Hello DPO, Allah ya ba kwamishina. Suna kuma aka kama ranka daɗe. ‘Yan mata nawa ne? To bari zan zo. Amma a sake su wannan ba sanin abin nan ba. To shikenan. Allah ya taya ruko. Sannu ba. Godiya nake Ladiyo. Wannan mutumiyar fart ce?
ita ce, ki gaishe shi fa shine chairman. Ya sannu ki. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Yawa. Alhamdulillah. Yawa chairman, yawa. Ladiyo, ku shiga ciki ku ba da sunanku saboda za ku haurawa anjima. Ina zuwa bari in je police karɓo wasu su Linda. Ina zuwa. Hello, Dijo ga nan zuwa ma ga nan zuwa. Rawa kuma? Wace irin rawa? Yau na ci albarkacinki saboda chairman mace bata isa ya ce ta je ta bada sunanta ba, amma yau saboda darajar Fahad ya shafe ni. To ai ni rawar ce ban gane ba Faladiyo. Rawa dai da 'yan kallo suke kalla. Kuma zan iya? Kuma ba fim kike so ba? Haka ne fa. Wani suna zan bada? Halimatu Sadiya. Sadiya Gamji. Ya ki taho da wuri Halimatu. Da dama dai sun ɗauka wasa ya zo ƙarshe. To jama'a wasanmu bai zo ƙarshe ba saboda za ku yi arba da sabuwar fuska wanda take tafa daga sabon wani duniya. Jama'a sunanta Halimatu Sadiya. Ina Sadiya Gamji. Dan Allah jama'a ku tafa wa Sadiya Gamji. Ta. Ta. Za mu haɗa ta da Ladiyo Sudan. Jama'a ku tafa Ladiyo Sudan. Wai wani irin kallo kake ta miƙo min ne tun ɗazu haka? Kallon siffa mabambanta. Har da tsana ko? To idan ana tsanar mutum idan ya abin gwanta to har da ita. Kowa da irin yadda yake kallon al'amari. To ni ma idan za ki kalle na wannan al'amarin in kin yi abin gwanta to ni ma zan yaka. Tunda baka zama ba, kai ba za ka taɓa zama ba. Wato ban san me zan ce miki bane. Da na yi mi? Da kika zama haka. Wato a gaskiya Halima kin bani mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tsammanin haka kike ba. Sannan kuma yadda kika nuna min cewa wannan ba gurin da ya kamata ce kin zauna bane. Ya kamata ce tunaninki ya haura. Ya kamata ce kuma kin zamo ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ba nan gurin ba. Kamar ka sani, wannan shine burina. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa na baro gidanmu. Yana kuma cikin dalilan da nake so na ga na cimma buri a rayuwata. Ni kuma idan dama ta ita kaɗai ce ta rage a duniya, zan iya mallaka miki ita. Na tambaye ka? Allah sa na sani. An taɓa ce maka kana da kirki? So ɗaya kawai. To yau na zama ta biyu. Kai mutumin kirki ne Fat. Kuma daga yau kowa zai ci gaba da ce maka kana da kirki. Na gode da haka. Wai a gurguje haka? Ka samu guri man dan Allah ka zauna. Dan Allah ki tashi mu tafi kan milati. Kai. To ai ni daman ashirin nake. Ladiyo fa nake jira tun ɗaz za mu fita. Kuma yanzu ka zo ka ce akwai inda za mu? Shikenan. Yanzu tashi mu je idan kin dawo daga unguwa sai ki ga mata cewa akwai tafiya ta same ki mai muhimmanci wanda ta fita ta. Tashi mu je.
To bari in karasa daura dan kwali. Karasa. Kai. Mari da Rosh sauri mana. Mu je dan Allah haba. Sauri haka mu je. Na gama. Na fi mun fara. A gaba zaka sa ni? Sosai kuwa. Dan me yasa zaka mun haka? Amma ai na ga miki ba laifi ya mari. Kun ba da kuskure ne ba. La! Bilkisu. Halima. Salisu S Fulani. Halima. Za ki bata musu aiki ne ki shiru mana ba ki ga suna aiki bane? Bilkisu. Ke bar mana. Salisu. Dawo baya mana. Yanzu kin ga suna aiki ko? Wa ya kawo ki nan gurin? Kai ne. To ki nutsu mana. Sorry da to. Ya guri. So nake na je na gaisa da su ne dan Allah ka. Kinga. Ki bari a gama. Za ki gaisa da su. Cut. Za mu sake shot din. Sunana Director Ishak CD. Ishak. La haula. Daman kai ne director? Ƙwarai. Kinga. Ki haɗe mamakin ki a cikin zuciyarki. Za mu yi magana fahimta ne anan. Kaga. Bata ta nuna mamakinta musamman ma ga waɗanda ba a saba ganin su a fili ba sai a bayan fage. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da kai nan kurkusa ba. A cikin daraktocin da nake bibiyar aikinsu, kai ne gwarzona. Na gode. To dama Fahad mutum ne wadda na daɗe da saninsa ba tun yanzu ba. Ya kuma nuna min yana da buri da kuma ra'ayin zama jarumi. To akai yakan tuna min amma Allah bai yi zan ba shi dama ba. Kwatsam daga baya kuma da mu sake haɗuwa sai gaya min cewa yana so ya sauya ra'ayinsa. Ya sauya ra'ayinsa akwai wata jaruma da yake so ya kawo. Da to ai ba sai ka mata wannan maganar ba. Da mun shiga cikin maganar mu direct kawai. A'a, ai shi abin alkhairi. Ya dace ka sanar da mutum don ya san daga ina abin ya ɗauko asali. Wannan dalilin yasa ya ce ya haƙura. Ya haƙura? Ƙwarai, kuma ba don kowa ya haƙura ba illa don ki. Saboda ki samu damar zama jaruma. A'a, ba zai yiwu ba Fahad. Ba zai yiwu ka haƙura da cikar burinka a kan nawa ba. Ya za a yi ka haƙura? Halima, na tabbatar da cewa yanzu kin san na mallaki hankalin kaina ko? Zan iya bambance abin da nake so kuma da abin da ba na so. Haka ne. Za ki min butulci ne akan abin da dora ki? Kina so ko ba kya so? Hello? Ranka ya daɗe barka da dare. An yi da lafiya? A'a wallahi ranka ya daɗe. A'a kawai dai na kira ni na gaishe ka. Ok to. Ok ba komai ba komai. To shikenan ranka ya daɗe sai na ji ka. Na gode. Superstar. Producer. Na aiko dan su malai kira kika ce mun ba ki zo ba. Shine ka zo da kanka dan ka wulakanta ni? Ai kalamai na ba su kama da wulakanci ba. Kalaman ka sun yi kama da haka mana. Look, kin ga fa biyan ki muka yi fa. Bai kamata mun biya ki ba muna ta kokarin avoiding din wulakanci amma ke kina kokarin ki samu a ciki. Kin gane ko? Nawa ne kudin naku? Ina 100 ne ko? To na fasa yin aiki. Koma mi wannan. Tareta. Ya so, yes. Yarinyar nan ta tafi fa. To sai me dan ta tafi? Tareta. Binta zaka yi ko me? Ni ina ji kamar nabi ta wallahi. Saboda me? Ita fa ake yi Tareta. To ita ake yayi ba Allah bane ya dauka ta kai matsayin? Look, bari in gaya ma wani abu daya. Yadda aka yi promoting ɗinta ta kai wannan matsayin sai a iya promoting ɗin wata ta kai ba wani abu bane. Duk abin na Allah ne. Ai, ni kuɗi na fa. Hold on, ina so.
Namun fatan da muka gama wannan sun dinna tana cewa za ta tafiya na san yarinyar na akwai matsala sa. Hello? Sai mu je sai ta fara wannan suna sai mu je sai ta dudduba. Ba damuwa, amma a bari tukuna ai break ai sallah a ci abinci sannan sai a ci gaba. So amma ina producer ne ma? Wallahi ban san inda yi wasa. Wallahi yana can ya tafi. Ya bi ta yana bata hakuri tana cikin mota bata tafi ba. Hakuri kuma na me? Yi wallahi ai yana da matsala. An kai dade yana da gaskiya fa saboda yanzu fim ne idan babu Salisu ko Bilkisu gaba ɗaya lami yake zama. Haka kuma nace ni ba zan yi aiki da ita ba. Sai ya yake. Harta. Bilkisu. Gaskiya ki hakuri mun samu wata marga mun canja. Me yiwa a gaban mahal. To ka gani? An jaza maka. Dama mutane na neman date a gurina ba su samu ba. Kuma fans ina sun gayyace ni Dubai da UK. Kuma dama ina neman sararawa. Kaga yanzu shikenan. Kai kuma director. Ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba. Ke ma haka zalika ya kamata ki san cewa labari shi ke kiran jarumi ko jaruma. Kin ji ko? Babu wani labari da zai zo gaba na har ya kira ki daga yau. Oh, really? Ina son ka san da sanin cewa tauraruwa Bilkis ce a gabanka. Kuma a wannan zamanin 'yan kallo ba su da gamsuwa idan ba su ganna a cikin fim ba. Na ji daɗi ka ce zamani. Ko kin manta cewa ni ne director Ishak Sidi Ishak? Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Meji da Ibrahim. Duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba. Bilkisu, ina so ki san cewa lokaci alƙali ne. Dala malamai kuma na shiru muna fi kai koi. So kuke sake shooting ne? Ku zo ku yi wannan izzar taku ta banza. Allah ya raba mu da ita. Yi briefing ɗinta sai amma abin nan da ku je break da Allah ku gaya musu break. After. Ina Hafiz yake ne? Yana ji yana ta. Producer. Kaka da mu producer za mu yi aiki da wannan. Abin da nake so da ke ina so ki nutsu. Kin ji ko? Okay sir. Duk abin da na nuna miki su zaki. So idan kuma kika samu kanki a wani hali da biki fahimci wani abu ba, kar ki ji tsoro ki gaya mu. Kin ji? Okay sir. Bismillah mu je. Hold on. So bari zan baka instructions na gama da sunan gurin. Salis Fulani kana nan gurin. Ki kuma zaki tsaya daga nan position din. Kin gane? So in kika tsaya daga nan position din, na ga miki movement ɗinki na farko nan ne, dan sai lokacin da kike juya ki wani magana. In zaki fara rawa kuma sai ki dawo. Sai ku yi kin ji ko? That's it. So ku zama coordinated. Ku abin da kuke yi shi da ita kuma sai abu daban. So I hope you get it. So camera roll. So camera rolling. Music. Mazari na mazogal dan mazari dan mazari ya sunana dan mazari duba dan mazari na mazogal dan mazari na sugugal dan mazari mai sigal dan mazari duba dan mazari na mazogal dan mazari na sugugal dan mazari mai sigal dan mazari duba dan mazari na mazogal dan mazari na sugungal dan mazari mai singal dan mazari duba sannan kundin bala sanki nake so duba kar da kiyo ko kwanto dan Allah a bar duba kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba sanda kake mini saka furta batu mai karko sassaka mini saka ce mini kauna ta ka kai dan in fito haska lafazi na kai ba shakka dan ki zo tuka keken shanu ko doki ki taho ki hau sauka dan hangen ki hakika zai sa dimuwa taka
tashe dan murna ta kwaso kwaso furcin nan mai kawa ni da yace mini taso taso mazari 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 na mazogal mazari na mazogal soyayyar aloko bege zalla dan mazari mazari na mazogal dan mazari mazari na sagogal dan mazari mazari mai sigal dan mazari duba duba rabani da mugun fata kin ta abar yabo bege bege tashi ki min izini dan Allah ya kizo dage dage ga makiya na kallo kar da suka sara zuge zuge kai dawo dawo ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo batun cikin sabatu ne na soyayya dawo dawo dan mazari mazari na mazogal dan mazari mazari na sugugal dan mazari mazari mai sigal dan mazari doba doba dan mazari mazari na mazogal dan mazari mazari na sugugal dan mazari mazari mai sigal dan mazari doba doba gaskiya da rita na samu jaruma insha Allah ba zan sake yin wani aiki ba sai da ki amma dai ina fatan ba za ki wulakanci irin na Bilkisu ba ko insha Allah ba zan yi ba ko da a ce na kai rabinta shikenan ballon waya ki ki mun flashing zan yi saving in yaso kin gane nagode Darakta na yi ko kin yi mana da biki baya zan gaya miki na ji daɗi sosai ni ne da jin daɗi saboda ni ne biki ba kunya ba ko kuwa haka ne Allah sa dai ban katse muku wata tattauna da kuke yi mai muhimmanci ba a ba damuwa yanzu dama nake son je in sallamo su so you can keep her company okay ya ake Sadiya sunan ki ko mutane suna ta yaba miki ko ni kuma ga gaskiya ban yaba miki sai dai na jinjina miki to ai yabawa da jinjinawa duk ɗaya ne ina da maganganu da yawa a kanki amma ban sani ba ko za ki bani dama a duk lokacin da na kira ki insha Allah ba ni waya ki ina baki labari kina ta shan lemo dan Allah haka kuka yi wallahi haka muka yin faɗa miki kin san mutanen da dan jiji da kai amma kin san me duk da haka a gurin waɗanda suka karɓi nan bana sun kai mutum 10 haka suke gaskiya Fahad ya sadaukar ban gane ba ya jima a rayuwarsa yana so ya shiga fim shi yasa bai cika zagewa a gidan wasa ba saboda burinsa ba na gidan gala ba ne amma ya sadaukar don ya taya ki cika burinki Allah sarki Fahad gaskiya Fahad gwarzo ne kuma ba abin da zan ce masa sai dai godiya Hello? Yanzu idan na ce miki ina shirin zuwa inda kike, me ya dace ki? Zan yi maka kwatance ne kawai. Daga ganin ki da ne sau ɗaya, na tabbatar da cewa lalle kina da kwakwalwa. Ai ni ma tun daga lokacin da na fara ganin ka, na tabbatar da cewa kana da zolaya. To yanzu dai kwatanta min da bakinki. To idan ka zo sabon gari, sai ka tambaya ka ce ina ne gidan wasan SK na Allah sai ka kira ni in ka zo kofar gidan.
To ki zauna cikin shiri saboda ina zuwa fita zami. To shikenan sai ka zo. Kin san waye? Salisu S Fulani. Halimatu Halimatu Sadiya, Halimatu Kinyi. Amma dai kin san ba sai yadda ke zan yi ba ko? To ai ba a siyar da mutane. Kada ki ce mun baki san inda ake sayar da mutanen ba. Idan har ka san gurin, ni ma ina buƙatar sani. Sadiya kenan. To me zaki yi da sanin? Kai ka zan yi. Kai, wallahi baki da dama. Gashi. Wannan fa? Wannan shine script. Takardar da ake rubuta dukkan labarin da ake yi a cikin fim. Jaruman da za su fito a cikin wannan shirin kuma su ne Salisu S Fulani tare da Sadiya Gamji. Ni kenan? Idan dai sunanki kenan, to ina nufin ki. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Shi yasa naga yana da kyau. Ina so in dauke ki in kai ki inda za su sauya ki. Ina kenan? Zan rika Allah kawarin soyayya ba maganar Halimatu Sadiya, ya ki taho da wuri Halimatu. Halimatu Sadiya, Allah sa a cikin tunanin da kike har da tunanin fim ɗinmu da zamu. Haddana karamcinka. Na rasa dalilin da ya sa kai mun wannan kyautar. Sadiya kenan. Za mu fara rayuwa tare da ke. Saboda haka ina so daidaitonmu ko kuma in ce tsarin rayuwa ke zama daidai da nawa. Ina so duk wanda ya ganki ya gani ya yadda cewa ni da ke daidai muke a yanzu. To Allah ya sa. Wannan fa yana da kyau ki rike wayannan kudaden a hannunki. Yanzu fa kin fita daga sauran normal mutane. Allah ya ɗaukaka darajar ki a idan duniya. Saboda haka yana da kyau ki san matsayinki. Sai mun yi magana. Mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sidugas, dan mazari mazari masigar, dan mazari duba duba. Halimatu Sadiya, Halimatu Sadiya, ya ki taho da wuri Halimatu.
Ke ce wanda kike mafarkin mai gurbi na? Amma na san ko a yarin tarki an taɓa faɗa miki cewa tafiyar jirgi daban take da na keke. Amma daga ganin ki sai kika bani tausayi. Wane irin tausayi kenan? Tausayin zaki gaggauta rasa abin da kika zo samu idan ki rufe. Kuma na ga haka akwai ciwo ko? Kin taɓa fuskantar ire-iren wannan ne a cikin masana'antar? Ko ban taɓa fuskanta ba. Akwai wanda suka zo suka same ni kuma suka tafi suka bar ni. Wasu shaye-shaye suke, wasu sun lalace, wasu ma sun haukace, wasu ma ba a san inda suke ba. To amma ni kina tsammani na daga cikin irin su kenan? Ba tsammanin ki nake ba. Kina ma daga ciki. Saboda siffarki da launinki da kuma wautarki shi ya tabbatar min da haka. Yanzu kin faɗa min ne saboda na gyara ko kuma kin faɗa min ne saboda na gudu na barki a masana'antar? Na faɗa miki ne saboda ki gaggauta mantawa da mafarkinki. Dan zaki tafi ki bar Bilkisu Abdullahi anan. Ko da a ce yau na bar harkar, zan bi kirji akan cewa an haɗa ni da Bilkisu, wadda na daɗe ina kwaɗayin naga ta sanni. Karki damu, yanzu za mu fafata da ke. Na gode da tunatarwa. Action! Ni zaka ci wa mutunci akan Bilkisu? Eh? Ni zaka ci wa mutunci akan Bilkisu? To ga ka ga ita nan. Daga yau na barka da ita. Duk abin da za ku yi babu ruwana. Ka ji ko? Soyyaya ce nake rike domin Allah. Ke ma ki mini ba misalin masana. Aunar ki da yi ruwa. Ba na ɗata da kowa. Sai in shiga kushewa idan na rasa ki cikin wuriya. Saboda me za ki yi wannan? Me yasa kike kula wata? Saboda me? Saboda me za ka rika cin mutunci na? Na ce ki haƙuri. Ki haƙuri ma. Sai ki mare shi. Kin gane? Sai ki mare shi. So lokacin da kika mare shi, just za ki fita, shi kuma zai dafe kuncin mare. Me yasa kake bani? Kakka ƙara bani haƙuri. Ni zaka ciwo mutunci? Ni zaka ciwo mutunci a bainan nasi a cikin jama'a? Eh? Ki mare shi. Haƙuri zaki kin gane fim ne ake yi. Dole sai an ɗan samu marin ne. Okay, mu je. Let's go. Action. Director, ba zan iya ba. Halimatu Sadiya, duk ku kaka ne ana son kuncin ya ɗan taɓa haka. Just try, fim ne. Halimatu dai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya.
Allah yi sori mana ka bani. Kai nake zubawa mana. Yawwa. Gashi. Kai, ka ga yarinyar nan tana ja. Duk da dai ba kallon fina-finan Hausa nake ba. Amma kaji sai maganganun ta ake. Kika ce haka. Kai? Alamu sun nuna kuɗi na nake zuwa nake siyo fina-finanta. Na san ko baka ce na san wannan yarinyar ce. Kai ma ai ka san mai sana'ar. Ita fa. Da zai isar. Kaga ta zo ɗaukaka kamar tauraruwar hamada. Burin sa masoya. Saboda ita sai zancen ta ake a ko ina. Kayan nasa su. Ara bolin mana muji. Kaji? To, kai ma ka san da aure da mutuwa duk lokaci ne, amma ina da burin yi nan gaba insha Allah. Kuma a cikin irin masoyan da kike so suke son ki, zaki so samun wanda zaki aura din. A'a gaskiya bani da wannan burin. Masha Allah. Ya maganar award din da muka ji an ce za a yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Kina tunanin samun wani abu a wurin kuwa? To, ina fata dai, amma akwai manya a gabana. Sai dai kuma ban fidda tsammani ba. Ina addu'ar Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wannan award. Masu sauraron mu wannan hira ce kai tsaye muke yi daga gidan rediyon Amat Entertainment Radio. Sauti Hausawa sun ce na yi riga, na biyo wata baby ta ki kula da tana taimin yanga, in kin yi tunani ai kwallaye ta ci asalin langa. Fahad, ina ka shiga ina ta neman ka? Neman me yake mun? Yaushe rabanka da Sadiya? Oh, dama maganar neman da yake min kenan? Kada ka rika hukunta kanka akan hukuncin da baka dace da shi ba. Me ke gani tare da ni? Fahad, kana santa? Me hakan zai amfana da ni? Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa kake jin haushinta alhalin bata san halin da zuciyarka take ciki ba? Ita makauniya ce? Ba makauniya bace. Amma zuciyarta bata kalle ka haka ba. Ya kamata kai waiwayo da hankalinta inda ya dace ta ganka. Fahad, mace fariritawa da nunawa take so. Bata ziyarce ni bane. Ba haka Sadiya ya kamata ta zama ba. Idan bata zama haka a da, dole ta zama yanzu. Aiki yana mata yawa. Dole ka yi haƙuri ka amshe ta a yanayin da take yanzu. Idan ka sanar da ita halin da kake ciki, za ta saurara, za ta gyara. Za a musu award. Na kira ta ce in faɗa maka wayarka a kashe. Ya kamata ka ji. Gidan uban wa zaka je? Kuci za ka iya mutum magana ba kenan sai ka da mun zagi? An ga je kai wai. Zan ga uban ta zai hana shiga nan gurin zan ga. A'a kai mana kai. Me haka? Ajiya kowa kati yake ba mu shiga, shi ya ba mu kati ya shiga mana. Dan me? An ga Sadiya da Allah ina ruwanki, da Allah shige mu shiga da Allah. A'a, Fahad ne fa. Kaga, me yasa za ka kama faɗa da mutum baka san shi waye ba? Kowa ba kati ya ba mu ya wuce mana. To guri na yazo. Ko za ka hana shi shiga ne? Okay. Baya sanarwa da mutane wajen ke zo? Sai na muka magana tukuna sannan na shiga nan gurin? Kaga, Fahad, ya haƙuri.
Ita da kake mu wata magana da Allah. Mu wata magana. Ya haƙuri. Da Allah ku ya haƙuri, Allah ku bai shi shiga Allah. Ya Allah ba mu. Ya haƙuri dan Allah, shige mu je. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Shige mu je, ya haƙuri. Okay. Okay, to shikenan. Alright. Kallo na kike? Ha. Malama lafiya? Ba ki ga komai ba tukunna sai an fara tantancewa. To category na best song wanda ya yi nasara a wannan gasar shine Ado Gwanja. Karramawa ta gaba lifetime achievement wayanda suka gajiya suka ga yau. Alhaji Hamisu Lami da iya tawa. Gwarzon wato mai bada umarni. Shine kamar S Alkali. To sai kuma wato award na gaba wanda za a baiwa gwarzuwar jaruma best actress. Rukunin kuma na wa'annan wato gwazaye su ne. Zan ba shi duk abin da kike so. Inna, Abdullahi, lafiya? Mariya! Ni dai addu'a ta Allah baki lafiya. Dan Allah ku bani na mutu. Ko na huta da bakin cikin duniyar nan. Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu. Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi. No, ba haka bane. Ki ma kuma mun ci ko ba tafi. Best actress ita ce Sadiya Gamji. A cikin fim ɗin Cuta da Magani. Sadiya Gamji. Hakika babu abin da zan cewa da Allah sai godiya. Wannan rana ce mai matukar muhimmanci a gare ni kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Domin lokacin da na shigo cikin hall ɗin nan akwai wata kalma da aka faɗa min ta bambancin mutane guda biyu. Hakika samun wannan award ya tabbatar min da cewa akwai bambanci tsakanin mai haƙuri da kuma juriya da kuma mutum mai nuna wulaƙanci da kallon banza ga wanda yake tunanin shi ba kowa bane. Allah yakan ɗaukaka bawa da kuma nuna darajarsa a lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Lokacin da na yanke shawarar shiga fim wani duhu ya lullube ni, amma lokacin da na sa kafata sai haske ya bayyana a rayuwata ta hanyar mutum biyu. Na farko akwai ƙawata Ladiyo da kuma ɗan uwana Fahad. Sun taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Na sadaukar da wannan kyautar ga masoyana. Na farko akwai darakta Ishak Sidi Ishak. Ya taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata. Na gode darakta, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan akwai mahaifana. Baba, na sadaukar da wannan award zuwa gare ka. Da fatan wannan zai saka farin ciki. Bisalam. Sadiya Gamji, dana jama'a da sake tafa mata. A kuma tafa ma masoyinta. Award na gaba wato shi kuma zai je ne wato ga gwarzon jarumi. Rukunin kuma su ne. Hajiya mahaifiyata ce,
amma ta kasa mun uzuri. Mahaifiya wasa ce an gaya maka? Wane ne mahaifina? Amma ni fa na girma, shi sa nake so ya fahimci hakan, ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne. Ka girma, ka girma, wani girma kai? Wanda ya cinye gasar Best Actor shine Umar M. Sharif. So alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani dama na ci wannan award din. Sa'annan ina godiya ga dukkan ma'aikatan wannan fim din da kuma sauran jaruman da muka taka rawar gani a cikin wannan fim din baki daya. Na gode. Wallahi labai na da abin dariya. Allah. To, ya ce yana so ya ga extra na wuce. Ka ji murna? Sadiya, ya kika to kika banni a daidai lokacin da ya kamata ki tsaya mai murna tare da ke. Wallahi ni ma ko kaɗan ban ji daɗi ba, da baka samu kyautar nan ba. An shi mana. Na menene? Ina son ki Sadiya. Kuma amsa man da zaki ya fi min wannan kyautar da na rasa a yau. Shin kina so na? Zan rika Allah kamarin soyayya. Amma ai yana ce ku sallama ki ko? Za ka iya fassara min ma'anar sallama? Neman aminci. Amma ka san ba zan nema maka ba ko? Ko baki nema min aminci ba. Mutane da dama sun nema min aminci. To kuma ma ai bai ma kamata na yi tsammanin samun aminci daga gurin wacce ba ta da shi. Barewa ba za ta yi gudu dan ta yi rarrafe ba. Ma'ana? Duk halin da na shiga ciki kai ne ka sani. Kuma duk duniya ta san cewa kai kadai ne masoyina. Na baka lokacina, na baka rayuwata, na baka jikina. Lokaci ɗaya kuma ka zo ka rabu da ni? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni na fara girman kai da jijji da kai. Saboda haka nan ka shirya. Da ke suke ne. To yanzu dai na gano ki. Na dai fuskance ki cewar asarar da kika yi na awar ɗan nan shine yasa kika ga ya dace ki taho ki rungume ni domin mu mutu gaba ɗaya ko? Ita ce da ta tabbatar min da cewa yau idan kai ne gobe ba kai bane ba, kuma asarar awad ai ba ni kaɗai ne ba, har da kai. Ya za in bar wata ta zo ta kwace min matsayina a masana'antar nan kuma ta kwace min kambuna? Kai, gaskiya san awad ya haukata ki. To yanzu me kika shirya? Ina son ka sani, ba zan yi biyu babu ba. Ba zan rasa ka ba kuma in rasa matsayina a masana'antar nan ba. A'a, Bilkisu, to ya kike so na yi? Ina son ka rabu da yarinyar nan, mu koma soyayya. Idan ba haka ba Salisu, zan tona abin da ke tsakanina da kai kowa ya ji. Masoyan ɓoye. No Halima,
kada ki ɗauki maganar da muhimmanci. Kada ki da maganar da take yi. Ba gaskiya bane. To ai ko da a ce ban yarda ba, na tabbatar da cewa kai gwani ne wurin wulakanta 'yan mata. Sannan kai ƙwararre ne wurin girman kai da izza. Kaga kuwa waɗannan dalilan kaɗai sun isa su sa na zo na sanar maka da cewa ba na son ka Salisu. Haba Halima, bai kamata ki yanke min hukunci da abin da masoya suke faɗa a kaina ba. Ai ba iya abin da masoya suke faɗa ba ne. Abin da na gani ne na kuma ji da kunnuwana. 'Yan mata nawa kai soyayya da su a tsawon rayuwarka? Ko da ba haka ba, kada ki ɓata lokacinki wajen soyayya da sananne a duniya. Ke kuma Asuwa, karan kaɗa miya? To ban kasa da ke ba, ballantana ki ɗauka. Sannan ina so na sanar da ke cewa duk wata shawara da zaki bani a yanzu ba za ta taɓa tasiri a kunnuwana ba, domin kin daɗe da ɓata rawarki da tsalle. Sadiya! Ga! Haufa? Wallahi fine. Nawa ke ne kama? 1,150. 1,150. Baka da problem ai da ni ka sani ko? Ka san ba kai nake ba bashi. Saboda ban da fargaba da kai ba. Ka taba samun matsala da ni? Ba matsala. Yawwa, ai bana jin ka mutumina. Ai insha Allahu daga yau ma ba za ka sake biyo sa bashi ba, sai dai shi ya bi ka. Hajjaji mai lokaci, Allah ya bada sa'a. Nawa ne kuɗinka? 1,150. Ga 5,000. Godiya nake Hajjaji. Allah ya ƙara basira da zaka. Godiya nake. Gaskiya mutumina zuwanka alkhairi ne shagon nan. Ina yin ka. Dole ka ce haka tunda ka tsige ko? Zuwanka alheri ne. Fahad alheri ne. Fahad kenan. Ko taya ni murnar siyan mota fa ba kai ba. Ai ko ban taya ki ba. Ni an taya ni saboda mutane da yawa sun kira ni kuma sun taya ni murna. Haka ne. Kuma kaga motar tamkar taka dake, amma ko hawa baka taɓa yi ba. Idan kin ga na hawa wannan motar, to garin ku zamu ji. To ai ko da motata ko ba motata za mu ji. Da gaske yake wannan magana? Wannan shine burinka? Shine. To amma kafin nan, ina so na sanar da kai wani abu guda ɗaya. Menene kenan? Ina son ka Fahad. Yanzu yaushe za mu je garin ku? Duk ran da kake so. Na ji daɗin wannan magana da ke gaya mu. Ga duniya, ga kuma ɗaukaka. Amma babu babban tashin hankalin da yake gabana illa zuwa na garinmu. Saboda me? Saboda tashin hankalin da yake jira na Fahad. Kamar ya kenan. aje maganar zuciya da ita ke jamin matsala a tarayyar mulki soyayya na aje maganar zuciya da ita ke jamin matsala a tarayyar mu da kai soyayya lashe gasa da karatu hake cinye amsa na baki dama hagaran ba abin da zaki rasa ke ce ta dama hage
gida ni zan yankan albasa da ke zan soyayya mai girma a cikin duniya na kafa tarihi kuma bayan raina za a faɗa. Zan rike alƙawarin soyayya ba maganar rabuwar mu insha Allah. Zan rike alƙawarin soyayya ba maganar rabuwar mu insha Allah. Da mini zuciya da kalaman soyayya ka inganta mini rayuwa da karatun arabiya na girma salo dan kwantar da hankali haba hello kin wuce haka da ni tunda na kankano fuskar ta ke da ilkali yake maso mace maso ke fara liya sana a hankali gare ki na zama santali tunda akwai hali mai kyau gare ki yar umma. Ko? Amma kayan nan da yawa. Ɗauko waɗannan? Sadiya, da na san saboda ɗan gala za ki watsa min ƙasa a idanuna, da ban baki damar rayuwa tare da ni ba. Kin bani kunya, ashe da ma ɗan gala, ɗan gidan wasa kike so, yasa kika juya soyayya ta baya? Tabbas, hali zanen dutse. Ɗan gala ne, amma an same shi da cikakken hali kuma nagari, babu yaudara. Babu kuma cin amana, babu jiji da kai, ballantana wulakanci. Daman an ce a cikin nagari Allah yana cire na banza, a cikin na banza kuma Allah yana cire. Ka ki gaya min magana, ka ki gaya min magana Sadiya, ka ki gaya min magana. Malam Jarumi, ina ganin kamar kai ka kawo kanka, ban yi tsammanin zaka ji wata magana za ta bata mara yawan nan wajen ba. Kai ɗan gala, ɗan nanaye, ka shiga taitayinka. Na yadda ni ɗan nanaye ne sannan kuma ɗan gala ne ni. Amma kuma ban iya arar rayuwar da wanda Allah ke fushi da su ba, wato girman kai. Kar ka manta, jarumi ne, kuma jarumin da yake da zamani a yanzu. Saboda haka, ba za ka iya jera kanka da ni ba. Ai, saboda ba na burin cuɗanta rayuwata da kuskure. Ai! Salisu, na mutunta ka na daraja ka, amma na ga ko kaɗan baka gani. To yau ina so na sanar da kai cewa ba na son ka, kuma ba na ƙaunar ka. Ɗan galan da ka raina, shi nake so, kuma shi ne a cikin birnin zuciyata. Sadiya,
Da kanki ke wannan maganar? Yarinya, ki sake ki wannan kuskuren. Da kanki za ki dawo ki neme ni na san haka. Kai kuma na dawo gare ka. Kar ka sake kai wadar kanka, saboda ba haƙura da Sadiya ne ba wallahi. Sai na dawo. Kunga, mu bar garin nan. Kamar yadda ka ji dai, sunan garin mu Gamji. Mahaifina kuma sunansa Sani driver. Ba zan iya tunkarar mahaifina na faɗa masa cewa ba na son karatu ba. Amma tun da na taso, mahaifiyata ta fahimci cewa ko kaɗan ba karatu bane a gabana. To menene a gabanki? To, ni dai fim ne a gabana. Ina son shiga harkar fim. Ina son nima a ganna a kwalba, ina shirin wasan Hausa. Domin kuwa hatta a makaranta ba na gane komai idan ba fim ba. Dukka karatun da kaga na gane, to lalle ranan na kalli wani fim mai nishaɗi da ya gamsar da ni. Wanda hakan sai da ya samar da matsala gagaruma a kaina. Ba is a doing work that shows an action, ma'ana aikatau kenan. Example 1. The flowers are bright, the day is sunny. Ashe baki da hankali? Ana koyar da karatu wato kin zauna kina kallace-kallacen banza a waya. Tashi tsaye. A ranar na sha duka, na sha zagi, daga ƙarshe aka ƙwace min wayata. Duk wahalhalun da na sha akan haka sai suka ƙara dasa min soyayyar fim a raina. Da zafi ko. Halima. Na'am baba. Zo nan. Gani baba. Ina fata kina karatu kuma kina mai da hankali akan makaranta ko? Sosai mako baba. To masha Allah. Ina so ki tashi ki je ki shirya. Domin za mu je wata anguwa. Kuma ina so ki tattara hankalinki domin fitar da za mu yi shine zai nuna miki dalilin dagewa na da na yi dole sai kin yi karatu. Shikenan baba. Ba da sa'a. Muna jinki. Me yasa kake ganin haka abu ne da ya dace? Saboda ni dai Allah bai bani ɗa namiji ba, ‘ya'ya mata ya bani, kuma na tabbata Allah ba ya bani su bane saboda ko ni baya ya sona. Wannan dalilin ne ma yasa na jajirce akan dole sai sun samu karatu, musamman ma ita Halima wadda a yanzu take mataki na ƙarshe a karatunta na sakandare. To shi ne nake fata idan Allah ya sa ta gama a sama mata wani aiki ko da ƙarami ne ta fara yi. Gaskiya ne, amma ka san dai ba za ta yi tuki ba ko? Ya dai? Umma, wai dan Allah dan Annabi me yasa baba yake so ya dinga yin rayuwa ba irin yadda mutane suke kallon sa ba a cikin garin nan? Kina so ya rayuwa da mutane ke kallon sa ne ko yanda ya dace? A'a, ba haka nake nufi ba Umma. Ai rayuwar da yake yi, kallon da jama'a suke mai shine yake tabbatar da cewa ya san me yake yi Umma. Okay, yanzu dai in na fassara maganin shi bai san me yake yi kenan ko? Ba ina nufin bai san me yake yi bane. Umma ya za a yi baba ya ɗauke ni ya kai ni kamfani ya ce wai ni ce zan gaje shi. Ina mace. Umma zan yi tuki ne don Allah don Annabi? Kadda ki zage tuki domin shi ya ci da ki ya shayar da ki. Ban zagi tuki ba Umma, ba maganar tuki ba ce ba fa. Ni fa ilimin da nake yi ba wai ina yin sa ne saboda ni aiki irin wanda baba yake so na yi ba. To yanzu dai me yake faruwa? Umma kin san fa irin abin da nake so.
menene kike so wanda ban sani ba? A ranar ransa ya yi matuƙar ɓaci da ya ji abin da nake so. A ranar ban iya rayuwa cikin kwanciyar hankali a gidan nan ba, sai da ya min dukan tsiya. An faɗa miki cewa na yi asarar kuɗi na ne domin ki ce ki shiga fim ɗin Hausa. Harkar da babu komai a ciki sai lalacewa da fasikanci da iskanci. Haba dan Allah. Kimci. Aya yanzu ne na fara ganewa na yadda cewa da haihuwar 'ya'ya mata wallahi gara maza. Gaskiya ka daina faɗa. Ki min shiru sai na faɗa. Me yasa baki hana ta ba lokacin da kika tabbatar da cewa wannan shine kudurinta? Me yasa baki katsa duk wani irin hanya da kika tabbatar cewa zai dora ta irin wannan burin ba? Me yasa? A haka na fahimci ba zan iya cimma burina ba idan ban hada da wasu hanyoyi ba. Ni kuma gashi na saba da ra'ayina. Na yi wa zuciyata alƙawarin cimma burinta. Wuri na gaba da na kai maganar shine wurin yayata. Kuma yanzu ke dan baki da hankali sai ki nemi zaki bijire kenan. Yanzu kina ganin in kin yi haka kin yi wa baba adalci? Na gane. Wato ke ma da ke yar uwata kwaya ɗaya a duniyan nan. Abin da zaki ce min kenan? Yanzu ni a rayuwata bani da inda zan kai kuka na a share min hawaye na? Ba haka bane Halima. Ki duba ki gani shi ma fa baban fa bai da wasu ƴaƴa idan ba mu ba. Sannan ni na riga na yi aure. Dan Allah na roƙe ki daure ki cikawo baba wannan burin nasa. Ko dan duniya za ta daina masa kallon ƴaƴa mata ba za su iya cika masa burinsa ba. To ai mutane suna da gaskiya. Yanzu dan Allah anti tun da kike a duniya kin taba ganin inda ƴa mace ta yi tuki? Wallahi tun da nake ban taba ganin inda mace ta zama direba ba. Kin ga anti idan har kika ga ban cimma burina na zama jaruma ba to wallahi bani da numfashi a duniya. Halima. Halimatu dai Halimatu sadiya Halimatu kinyimin Halimatu sadiya Halima oh Halima Tun daga wannan ranar na ci gaba da tambayar ina ne Kano, ina tattara bayanai. Wata rana na tsallake na barwa mahaifina sakon cewa ba zan taba dawowa gida ba har sai na cimma burina, kuma idan na cimma burina zan zo na yi masa abin da yake so. Da na saka labarin keke da ban so mu taimakon ki ba. Me yasa? Ke da yake da iyayen ma kenan. Ni da ba wanda su da a ce na wasu na raye da ba zan taɓa bijiro ra'ayinsu ba. Shi yasa na ki sanar da kai labari na Fat, saboda na tabbatar idan har ka san labari na to ba za ka taɓa taimako na ba. To, yanzu da kin faɗa mummunan hannu fa. Ba zan faɗa ba. Dalili? Saboda na yi addu'a. Na miƙa wa Allah kukana. Na ce idan har haka shine ya fi alkhairi a gare ni, to Allah ya tabbatar min. Kuma na san zaɓin Allah shine abu mafi alkhairi a gare ni. Allah sarki, ni kaina ba dan na rasa madogara ba da ba zan tsinci kaina a gidan wasa ba. Amma yau sanadiyar ku naji ya fita a raina. Naji bana sha'awar yin rayuwa a gidan kuma. Kinga, yanzu dai komai ya riga ya faru. Mu fita mu shiga. Halimatu sadiya Halima. A'a, la Halima. Khadija? Dama ke ce? Ni ce Khadija. Dama ke ce wanda ake ta maganan ki? Wallahi ni ce. Ya gida. Sarki Halima, na ganki a wani fim, kin yi kokari wallahi, kin burge ni. Allah. Na gode Allah sai. Sannu. Ku zo mu je. Kar wani shege ya sake shiga min gida. Kuma ci ku bani waje. Kuma ci ku bani waje. Wato baba kai
kar ka ƙara kirana da baba. Ni ba babanka bane. Idan kuma so kake ka ɓata min rai, kai ma ya shafe ka, to ka saka kirana baba. Ku bani waje. Baba da ‘yarka muke tafi. Ba ni da ‘ya. ‘Yata guda ɗaya ne, kuma tana gidan miji. Baba, Baba ‘yarka ce ni fa baba. Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba. Ke da duniya ta miki atishawar tsaki, kika tashi daga sunan Sadiya Sani, kika koma Sadiya Gamji, ai baki da uba. Baki da uba. Idan kwaɗayin mutuwa kike, ajali ne yake kiranki, don Allah ki shiga gidan nan. Shege ka fasa. Ni na shirye zuwa gidan kaso. Ku tafi waje, ku tafi waje. Tafi waje. Wai ke ce haka Halima? Ni ce anti. Baba ne ya koyi. Ko da baki nan sai da muka samu matsala da shi daga ni har Umma. Matsala kuma? Sosai ma kuwa, don Umma har sai da ta kwanta jinya saboda ɓacin rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifinki ne Halima tun farko, don sai da na gaya miki ki yi haƙuri da wannan ƙudurin naki amma kika ki yadda. Yanzu gashi nan kin je kin cimma burinki amma abubuwa da yawa sun lalace. Anti, yanzu Umma nake so na gani. Bani da ikon da zan ga mahaifiyata kenan. Kin san baba ba zai taɓa bari ta ganki ba. Ba zai taɓa yadda ta fito ba. Ni dai kawai shawarar da zan ba ku yi haƙuri ku koma. Shikenan anti, zan je gida yanzu. Ko da a ce baba zai ɗaure na, zan je gida sai na ga mahaifiyata. Halima, kada ki yi abin da zaki jawo mai matsala a rayuwar shi gaba ɗaya. Domin yanda ya fusata, na tabbata zai abin da ya ce. Haka ne. Yanzu dai anti Fulera ke kamata ki mashi magana. Watakila ya saurara. Ai ta fi kowa sanin halin baba. Ta san idan ya ce zai yi abu babu wanda ya isa ya hana shi. Ni dai kawai shawarar da zan ba ku kawai ku yi haƙuri ku yadda ku koma. Ni ina ganin darakta ya fi kowa laifi. Domin ya fi kowa sanin cewa wannan tsarin namu akwai doka akwai oda. Muna da tsari mai kyau. Ya san da cewa ba mu yadda a sa kowace yarinya a fim ba sai an mata rijista sai da sanin mahaifinta. Ka san muna da ka'idan nan. Ka je ka ɗauki yarinya ka sa ta a fim ba da sanin iyayenta ba? Muna da fam. Sai mai unguwa ya sa hannu wani shakikin ka ya sa sai ma an samu kamfanin da ya tabbatar mana da cewa ya san ka ya san daga inda ka fito amma a ce yau su kutun a ɗauki ɗan mutum yar mutum a sa fim. Ai ba daɗi. Wannan haka yake. Domin shine matsalolin da muke samu. Sai ga matan aure ma suna gudowa amma ƙarshe mu ake ɗora laifin. To magana ta gaskiya shine za ka karɓi hukunci na musamman bayan mun gama shawo kan wannan matsalar. Ko ba haka ba? Wannan gaskiya ne. Na amince. Ba laifin darakta ba ne. Domin na tabbatar mai cewa iyayenta sun amince da ni kuma sun san ni. A kunga. Don Allah duk a bar wannan magana. Darakta, ko ma me zai faru ya riga ya gama faruwa. Illa dai kawai sai dai a kiyaye gaba kuma a ci gaba da kiyayewa kan dokokin da suke a cikin wannan masana'anta. Domin magana ta gaskiya ba za mu bari ba. Ina ganin kawai sai dai mutanen hanyoyin da za mu warware wannan matsalar. Na san hanyar da za a shawo kan wannan matsalar. Wace hanya ce kenan darakta? Ki kwanta da hankalinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gamji yara ƙanana guda 9 sun rasa ransu sakamakon gobarar da ta balle a babban makarantar firamare da ke layin Minna Road. Sakamakon gobarar ya tada hankulan jama'a da dama wanda da ƙarshe yanzu aka iyaye mata suna ta hankorin yadda za su faɗa wutar. Asibitin garin kuma ya cika dam da majinyata wanda ko kuɗin magunguna ba su da shi. Ai wato wannan ibtila'i da ya faru a garin nan sai dai mu ɗauki wannan musiba a matsayin wata ƙaddara. Asibiti ya cika dam da marasa lafiya babu magani.
kuma yanzu taimako daga wajen gwamnati gaskiya abu ne mai wahala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin kai. Subhanallah. Alaikum assalam. Lafiya lau. Lafiya kalau. Alhaji na wuni. Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya kalau. Daman zuwa muka yi maka godiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya saka maka da gidan aljanna da kai da iyalanka gaba daya. Dan wannan abun sai da mu taya ka adda Allah ya biya ka dan mu da abin da zamu biya ka da shi. Dan saboda dalilin haka ma gashi an mu sun samu lafiya mazajen mu muna cikin farin ciki da murna. Shi yasa muka ce bari mu zo mu godiya. Alhaji mijina da jama'a duk suna waje za su yi ma godiya. Wai godiyar me wai? Ni ban gane ba duk kun daure min kai godiya ta me? To kamata yayi dai ka tashi ka leka ka je ka duba ka gani. In ka duba daga nan sai ka san koma dai menene za ka sani. Barka da. Wasanni. Ka so ka yi ba daidai ba. Ka so ka cuci kanka. Lafiya kuwa? Direba. Ka so ka yi wauta. Ka so ka cuci kanka. Ka so ka cuta al'ummar musulmi. Ka so ka cuci 'yar da ka haifa a cikin cikinka. Astagfirullah. Da na yi me na yi haka? ‘Yarka ta yi sata? A'a ba ta yi ba. ‘Yarka ta yi karuwanci? Ba ta yi ba. ‘Yarka ta yi shirka? Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne. Gaskiya ne. Amma ana son kowane al'amari a ɗora shi akan daidai. Kai irin ra'ayinka. Ra'ayi ne dole sai ta yi irin sana'a irin taka. Da ta tafi ta yi karuwanci, me kuma za ka ce wa Allah? A matsayinta na mace, ta yi direba sai ka ce namiji. ‘Yarka ta yi kuskure, kuma ta tuba. Kuma kai ba za ka rasa zunubai a wajen Ubangiji tayi wanda kake buƙatar Allah Ubangiji kai ma iya fi maka ba. Me isa da ta so karɓar tuba a wajenka baka bata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa at-ta'ibu la zamba lahu. At-ta'ibu kama la zamba lahu. Wanda ya tuba kamar ma ba shi da zunubi ne. To tsaya ka ji. Wayannan bayin Allah sun tabbatar da cewa ‘yarka ta yi kyakkyawar rayuwa cikin ɗabi'a da nagarta. Sannan kuma bata tashi dawowa haka kawai ba sai da ta dawo tare da miji. Wannan aiki da ‘yarka je ta yi alheri ne. Babban alherin da ta fara zuwa mana da shi. Wannan gobarar da aka yi yara sama da 60 suka kone wasu suka jikkata ba dan ta je ta yi wannan sana'ar ta sadaukar da kanta ta samu haƙƙinta na halali ta zo ta cece mu ba a ina za mu samu wanda zai cece mu. Kaga kenan da kai ka cutar da addinin musulunci don ba mu samu tallafi daga gare ta ba. Kuma ta ɗau alkawarin za ta gyara wannan makarantar duk lalacewa da ta yi da dukkanin wata matsala ta shafi wannan makarantar saboda makaranta ce wacce ta gama ta. To bayan haka mu a matsayinmu na ƙungiyar masu shirya fina-finai akwai gudunmawa da za mu bayar don kasancewar yadda muka zo muka samu garin da al'ummar da suke rayuwa a cikin garin. Wannan alkawari ne kuma tabbatacce ne. To, na yafe mata. Ina nema ita ma ta yafe mu. Saboda a dalilin zuwanku na fahimci cewa ni ma matsa mata da na yi shi so ya sanya ta cikin halaka.
kallon wata ni ba zan so ni haka ba. Ke da na so kika damu da ni sirrin ciki ban boye miki ba. Halima ke ce bugun farko na zuciya wanda ya ce ke na sako na sha wuya amince min na kai baiko na dukiya da soyayyar mutai karko har auren mu Sadiya. so a zarce